ne jama'a kuna cutar mata fa annabi ya ce ana khasimun nisa annabi ya ce shine loyan mata ranar lahira shi zai tsaya wa mata wanda aka kasan haka in ga cuci matarka mai karbo mata haƙƙin ta ranar lahira annabi muhammadu dan abdullah sallallahu alaihi wasallam kaka wasan baka isa komi ba ba sai an gaya ma zero zaka samu ba dan haka dan allah ku daina cutar da matanku ku ji tausayin su